Jihar Kaduna ta bi sahun takwarorinta a faɗin Najeriya da kuma duniya baki ɗaya wajen gudanar da biki na yaƙi da shan ƙwayoyi da kuma fataucinsu a sassa daban-daban. Jihar Kaduna dai wadda jami'an hukumar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA suka shirya gagarumin taro na tattaki domin wayar da kan al'umma akan illolin shan ƙwaya da kuma safarar ƙwayoyin a sassa daban-daban na jihar nan. Babu shakka wannan tattaki wanda aka fara shi daga ofishin hukumar da ke kan titin Katuru ya fara kankama ne tun daga titin Rabarot ya dangana da titin Alaƙilu ya wuce titin Independence Way tare da karkare wannan tattaki a sassa daban-daban na jihar Kaduna. Tattakin dai wanda aka ga jami'an hukumar da sauran masu ruwa da tsaki suka halatta sun bayyana buƙatar ganin an ja hankalin al'ummomi akan illolin shan ƙwaya. Bikin ranar yaƙi da shan ƙwayoyi da kuma fatocinsu na duniya na wannan shekarar an yi masa taken zuba jari domin yaƙi da matsalar shan ƙwayoyi da zumar cimma muradun ƙarni a wannan fanni na yaƙi da shan muggan ƙwayoyi a tsakanin matasa. Hukumar ta bakin shugabanta na jihar Kaduna Malam Sama'ila Dan Malam ya ce ta samu nasarar cafke mutane fiye da 1,000 da aka same su da laifin safara da kuma shan muggan ƙwayoyi, inda aka gurfanar da wasu akalla 66 a gaban kuleman ta sabo domin yanke musu hukunci, yayin da wasu kuma waɗanda aka same su da laifin shan ƙwayoyi aka kai su domin ba su shawarwari da kuma gyara musu hali da zumar ganin sun yi adabo da kuma barranta daga wannan matsala ta shan ƙwayoyi. NDLA ta yi iya ƙoƙari saboda a cikin ƙoƙarinta mun kama mutane sosai, kuma wasu mun kai su wurin da ake ba su shawara saboda su daina wa'annan tu'ammali da wa'annan shaye-shayen, waɗanda kuma muka ga kangararru ne mun haɗa su da kotu ta yi yana ta ƙoƙari ita ma. A wannan shekarar muna da jimillar mutane 1,165 da muka kama. A cikinsu akwai maza 1,119 da kuma mata guda 46. Sama'ila Dan Malam ya yaba wa gwamnan jihar Kaduna Sanata Sani bisa yadda yake ci gaba da aiki tukuru wajen baiwa hukumar goyon baya da haɗin kai da kuma tallafi na tafiyar da aikin ta yadda ya kamata. Da muka kama mun kama jimillar abubuwan shaye-shaye jimilla baki ɗaya mun kama kilogram 7,362.645 shi zai ba mu ton 7 da kusan .3 abinda aka kama kenan. Wannan abun idan za mu kakkasa su mun samu su taba wiwi, mun samu hoda iblis da fara da wannan koriya haka, wanda ɗayan ake ce mata cocaine farar, sai heroin wadda take abin nan. Ya ja hankalin sauran masu ruwa da tsaki da al'umma su ci gaba da haɗa hannu da hukumar domin samun sukunin yaƙi da wannan matsala ta muggan ƙwayoyi da kuma safarar su. Yawan shan muggan ƙwayoyin a duniya ya kai kashi 15 cikin 100, amma a Najeriya a yau ya kai kashi 15. Haka zalika ya yi kira ga iyaye da masu ruwa da tsaki da su zage damtse wajen sauke nauyi da ya rataya a wuyansu wajen kula da 'ya'yansu da kyau don kaucewa ga fadawa cikin shan muggan ƙwayoyi ko kuma abokantaka da matasa masu shaye-shaye. Tsakarwa mu gaya ma jama'a illolin shaye-shaye, kuma mu gaya musu amfanin haɗuwar kai a taru a faɗan wannan bala'i, saboda bala'i ne, cuta ce wadda ke halaka jama'a, ta halaka ƙasa ta hanyar zamantakewa, ta hanyar ci gaban ƙasa na economy kenan, da hanyar siyasa, da tana da illoli kala-kala wanda in ba mu haɗu ba, mu NDLEA
muna iya ƙoƙarinmu, amma community su jama'a su ma dole ne saboda bugu da ƙari ya yi kira ga jami'an hukumar da su ƙara ƙaimi wajen sauke nauyin da ya rataya a wuyansu na kamawa da gurfanar da masu aikata laifin shan muggan ƙwayoyi.